na zo ni na bida daman ni na gane majanuni na arrida ka zamto gani da ji kan son ka bani ji duk wani mai kira a zo abi wani bayi mamurda
so ku ko aki sannan ku ba wa zaki zamaninsa lokacinsa a bar shi tarida babu ne jaba ya ali ɗaɗɗas alin ali Allah ali annabi ali yayan ali nurul huda a zahiri da baɗini ce a zo da ni wuri na zo imam akai ne gosayi Ahmad Komanda zo mu gaida murtada Ali masu ado da sujjada shi sunan shi ma wuda ko ka kira shi murtada
sani a nan sayyidina imamullah masu kundin nan Hussein sayyidina imamullah a taimaki wanga shagiran zazzaki ne suke a nan